mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsar Fati Hausa TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ku yi mana comment a ƙasan bidiyon sannan ku danna mana liking. Mami, na'am dadi, taso mu ci abinci. Babu musu ta aje game ɗin ta nufo inda suke. Ti ya haɗa musu a cup ɗaya sannan ya sa soyayyen kwan a tsakiyar slide bread ɗin, ya rufe ɗaya da ya miƙa mata ya haɗa nashi. Dadi mi kenan? Shi kenan breakfast ɗin? Yau momin ki bata da lafiya shi yasa bata soya komai ba. Ki ci da sauri ku shirya za mu babban gida. Gidan iyayen shi kenan. Daɗi sosai ya kama ta domin idan akwai inda take son zuwa a garin Abuja bayan school sai babban gida, saboda akwai yara da za ta ci zali a yau. Saboda tsabar murna bata wani ci abincin sosai ba ta miƙe. Ina kuma za ki? Wanka zan yi dad, idan mun isa zan ci abincin wurin granny. Duk abin da suke yi tana kallon su tana ta wutsiyar idanu. Kiris take jira a sako ta cikin hirar ta yi cin mutunci, amma sun share ta kamar ma ba ta wurin. Ganin tara na safe ta gota yasa ta haɗa ruwan ti kawai ya miƙa mata. Mu je ki taimaka min da wanka darling. Wani harara ta watsa mishi kamar manyan idanuwanta za su faɗo, tare da jan dogon tsaki tana ci gaba da kurɓan ti a yangance, domin ta ƙudiri niyyar sai ta yi abin da zai hana tafiyar nan. Dariya yi sosai, tsaf ya gano inda ta dosa, ya kaɗa kai ya wuce ɗaki, zuciyar shi fal soyayyar matar shi. Har ya gama ɓata lokaci wurin wankan, ya shirya cikin yadi brown mai ɗaukar ido ya fito tana zaune inda ya barta. Ɗakin Mimi ya tura a hankali, tana zaune saman gado ta baje kayan kwalliya birjik tana ta fenta fuska. Dariya ya mata domin tun tana da shekara 3 haka take da son kwalliya. Sai ta taka stool ta ɗauko na ɗakin mominta haye saman dressing mirror ta zauna sai ta yi kace-kace da komi. Mami, kwalliyar ya isa haka nan, rana ta yi, idan mun tafi a nan zan bar ku saboda zan shiga Suleja sai da yamma zan dawo ma saboda bana son barin mominki ita ɗaya a gidan nan. To dadi na, kayan ta shafa ta shiga haɗawa. Already ta saka doguwar rigar lace ɗinkin bubu pink. Abinka da doguwar mace ya mata kyau, duk da siririya ce sosai, ba ta da kauri. Fitowa suka yi a jere kamar wasu masoya, yana kwasar dariyan shirmanta. Turus ya yi ganin har lokacin Zainab na wurin tana wasa da kofin da ke hannunta. Kallon juna suka yi da Mami. Raɗa mishi ta yi ƙasa-ƙasa, ba tare da momin zamu bane na gaba ta shirya ba. Cikin ɗaga murya yadda za ta ji ya fara magana, ƙyalan momin nan taki. Ummu yanga kenan, amma kada ki damu, shawara da kika bani shi zan ɗauka, kawai aure zan ƙara tunda ba ta son mu, kuma ba ta son zuwa wurin su granny da dadi. An ƙi aje ɗin, munafukan banza, wallahi ai an yi lusarin namiji a nan. Wai duk girman ka baka da abokiyar shawara sai yan mitsitsiyar yarinya. Ba zan tafi gidan naku ba, ai ba so na suke yi ba. Ka ƙarata can da yan uwanka munafukai irin ka. Ran shi ya ɓaci ainin, amma baya so yana biye mata, suna samun saɓani a gaban Mami, gudun sake afkuwar wani abu makamancin na jiya. Mami, kwashe kayan ki kai kicin kin ji? Tsaki ta ja tana harhaɗa kayan. Idan akwai abin da ta tsana a duniya bai wuce ɓacin ran dadinta ba. Duk da tana kasancewa cikin shauƙi idan ta ga suna cikin tashin hankali, ba ta ƙaunar ganin su cikin kwanciyar hankali. Don kuwa burinta su rabu, kowa ya kama gaban shi, domin sun zame mata wani katanga tsakaninta da cikar burinta. Mami ta shiga kicin ɗin, ya sungumi Zainab wacce ke zille-zille har cikin banɗaki, ya sauke ta tare da saurin sakar mata shawa, sannan ya fice da sauri ya ja mata ƙofa. Idan kin ga dama ki yi wankan ko ki ci gaba da zama ciki har wani abin ya sake faruwa da ke kuma.
Jin haka ta yi saurin cire kayan ta fara wanka a tsoraci tana waige-waige har ta gama. Towel ta ja daga inda suke ajiyewa ta ɗaura ta fito. Bayan cikin ɗakin gidan ma gaba ɗaya ya mata shiru. Nan take gabanta ya faɗi ta shiga tunanin ko sun wuce ne. Leƙawa ta yi ta windo, motar shi na nan ta yi hamdala. Ba wani dogon shafe-shafe ta yi ba, kawai ita ma ta zura doguwar riga na atamfa, sai sarƙa da 'yan kunne da ta saka, ta fesa turare. Handbag kalan kayan, mayafin da takalminta ta sunguma ta fito. Suna zaune a falo, hankalinsu na kan game ɗin da mami ke bugawa da wayar shi. Suka ji taku das iye, kaga uwar gida sarautar mata. Takawar ki lafiya uwar gida sarautar mata. Uwar gida sarautar banza dai, ta ja tsaki. Idan an fasa tafiyan ne ka bani kaki zani garin fa gidan Yusra, aminiyarta kuma matar abokin shi. Ki ya wurga mata, don za ki garin fa wurin gulma da tsegumi dai, saboda an ce za a miki kishiya za ki tafi a tsegunta mata. Amebo kawai. Tana amsan ki ta yi gaba abinta, basu wani ɓata lokaci ba ya kashe kayan wuta suka fito tare da mami, wacce hankalinta ke kan game zombie highway da take bugawa. Rufe kofar shiga ciki yayi ta waje, suka nufi mota. Gimbiya Zainab na gaba hakimce, mami ta buɗe gidan baya ta shiga. Shi ma shiga gaba yayi bismillah tare da ba motar wuta. Sai da suka hau titi sosai ya tabbatar garin fa za ta da gaske. Bai ce komai ba, ya kyale ta har suka isa layin, sannan ya juya kan motar zuwa kubuwa. Kallon shi ta yi da sauri, ta ga babu alamar wasa a fuskar shi. Ita ma ta yi kicin da rai. Na faɗa maka ban zuwa, kawai ga motar ka zan ƙarasa gidan a ƙasa. Allah Zainab, idan kika fita daga cikin motar nan zan ɓata miki rai, tunda na lura ba kya son zaman lafiya. Tsaki ta ja tana maganganu ƙasa-ƙasa. Daga bisani ta ɗaga murya, ni ba zan iya jan mota daga garin fa zuwa Kubwa ba gaskiya. Ya min nisa. Dama wa ya saka ki? Fito ki bani wuri, amma inda zuwa Kazaure ne za ki iya ja, ai shashasha kawai. Cike da ɓacin rai ta koma gidan baya, saboda ta san baya son zaman shi ɗaya gaba. Hakan baya son zaman mami a gaba saboda mugun bakinta. Gudun tashin hankali ya sa bai mata magana ba. Ya ja motar shiru, babu mai magana har suka isa babban gida wanda yake a Kubwa. Mai gadi ya buɗe musu gate, ya shiga da motar tare da neman gefe ɗaya ya aje motar. Fitowa suka yi duk da mami ta miƙa mai wayar shi. Suka fara tafiya. Kai ni fa ba zan iya yawon bin ɗaki gaisuwa ba, tunda ko ba abin da kuka gada sai yawo kamar 'ya'yan ghetto area. Lol. Bai tanka ba, ya riƙe hannun mami suka nufi hanyar da zai sada su da shashin Hajiya. Tabbas babban gida ne da ya amsa sunan shi. Akalla akwai shashi kusan 6 da boy quarters a ciki, domin irin compound house ɗin nan ne. Matan aure 4 ne a cikin gidan, kowace da shashinta. Sauran 2 na mai gidan ne da shashin baki. Gidan Commissioner of Police Ma'azu Barau kenan, wanda ya bauta wa ƙasar shi cikin gaskiya da adalci har ya aji aikin. Wannan dalilin yasa har wani lokacin ba a manta da shi ba, yana samun ɗimbin alkhairai a wurin manyan mutane. Yaran shi duk sun kawo ƙarfi, kowa na da abin hannu gwargwadon yadda zai iya riƙe kanshi da iyalan shi. Sai dai yan uwa birjik da ke tare da shi a gidan da 'yan jikoki da ke zuwa. A hankali suke takawa, duk inda suka gifta harabar gidan sai ya tsaya an kwashi gaisuwa. Ita ma ko a jikinta, har suka nufi kofar da za a sada su da falon Hajiya Lanti. Da sallama ya tura, aka amsa musu daga ciki domin
shashin kullum a cike yake danƙam da ɗiya da jikoki. Hajiya Amina, wacce aka fi sani da Hajiya Lanti, na zaune saman kujera mai zaman mutum ɗaya, sanye take da lifaya koriya shar, abinka da baƙar mace doguwa sosai mai jiki sai ya amshi jikinta ainun. Baka gane yanayin fuskarta domin ba kasafai ta fiye fara'a ba, haka ba za ka kira ta miskila ba, ita dai haka yanayin fuskarta yake, kuma bata cika shiga sabgar da bata shafe ta ba, musamman sha'anin yara, amma idan ka sake ta buɗe baki ta yi magana a kanka, taka ta ƙare, ba za ku taɓa shan inuwa ɗaya ba. Wannan dalilin yasa ba a jinta da abokan zamanta har yanzu da girma ya kama su. Ita ce matar aure ta biyu a gidan. Allah ya albarkace ta da haihuwar yara 6 duka maza, Shafi'u, Jafar, Hamza, Ummar, Muhammad sai Usman. Kowannensu na zaune lafiya da iyalanshi cikin rufin asiri, suna nan da ita kullum burinsu su faranta zuciyarta, musamman a wannan lokacin da mahaifinsu ƙarfi ya ƙare, sai 'yan ubanci ya tashi a gidan, kowa nashi ya sani. Dalilin da yasa ba sa nisa da ita sosai kenan, idan aiki ya fitar da su, matansu da yaran na tare da ita, kowacce na ƙoƙarin faranta mata, banda Zainab wacce suka samu matsala tun lokacin da ta ga an kwashe shekaru da aurensu bata haihu ba, har matar Usman ta zo daga baya ta haihuwa 3 a yanzu. Wannan yanayin na fuskar Hajiya Lanti ke saka Zainab shiga taitayinta, duk lokacin da suka yi ido hudu ko da me ta zo gidan sai ta yi laƙwas. Abinka da dangin miji, Dr. Fa'iza ta faɗa wa Hajiya ai matsalar rashin haihuwa daga Zainab ne, shine dalilin da yasa ta tsane ta. Uwa uba tun bayan haihuwar Mimi babu abin da ke faruwa da Zainab sai tashin hankali. Kowane lokaci Hajiya Lanti ta tsaurata har zuwa wannan lokacin ta ƙara tsaurara tsana a gare ta. A nata hasashen haihuwar ce Zainab ba ta so da ɗan nata. Lura da Zainab ta yi kowa gidan yi da ita yake, musamman matan 'yan uwan mijinta. Sun samu fuska wurin uwar mijin nasu, kowane lokaci suka haɗu ƙoƙarin gasa mata baƙar magana yake a gaban Hajiyar. Har shi Muhammad ɗin, amma ba mai kwaɓar su. Tun daga nan ta fara ja baya da lamarinsu, cikin ikon Allah ma ta samu gurbin karatunta a nan Abuja na Masters ɗinta, wanda ana kammalawa za ta zama cikakkiyar barista. Wannan ya ƙara tunzura Hajiya, gani take Zainab ta fi ƙarfin ɗan nata, tun gashi haihuwa ɗaya ƙalau yarinya na ƙoƙarin shekara 11, shiru babu wani ƙari. Zubewa ta yi ƙasa tana kwasar gaisuwa, sai dai ko kallo bata ishe kowa a wurin ba. Hasali ma hankalinsu na kan Muhammad suke gaisawa duka. Mami ta tsallake su ta haye jikin Hajiya. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa sauran matan ba sa ƙaunar Zainab, duk da cin kashin da ake mata, amma Hajiya ba ta da kamar Mami cikin jikokinta. Yaran kuwa kowa da sun gano Mami, kowa ke kama kanshi, saboda cin zalinsu take ji bilhaƙi, kuma babu wanda ya isa ya kwaɓe ta. Granny, yunwa nake ji. Shafa kanta ta yi. Wa ya faɗa miki idan an yi kwalliya ana cin abinci? Haka ne fa, bana son taɓa kwalliya na, amma dai zan sha zoɓo irin mai daɗin nan da kike yi. Ja'ira, kawai buɗe firij ki ɗauko yadda zai ishe ki. A guje ta sauka daga jikinta tare da tattara ƙafafun sauran yaran da ke wasa a ƙasa ta haura wurin firij ɗin. Kausar, matar babban ɗanta, ta yi magana. Hajiya, tun da muka iso nake sha'awar zoɓon nan, kin hana mu. Ni dai ke da lalura. Tana nuna ƙaramin cikin da take ɗauke da shi. Sai ga Mimi an ce ta sha yadda zai ishe ta. Banza ta yi da ita, domin ba kasafai ta cika mai da martani ba. Shi yasa matar Ummar ta amshe, kin san ita ce 'yar gwal cikin jikokin Hajiya, saboda haka ba ta san babu ba. Kawai ki haɗiye kwaɗayinki, antina. Kya samu sauran an jima da yamma idan Hajiya ta yi ta na buɗe baki.
Haka dai duka suka ci gaba da habaice akan Zainab, wacce ba ita ta hana a ba su zoben ba. Muhammad kam hankalin shi na wurin Hajiya, ko banza baya mai da hankali akan ƙananan maganganun mata. Mok mami ta dawo da shi shaƙe da zoɓo, sai kof ta nemi wuri saman kujera ta zauna kamar wata babbar mace. Sauran yaran suka zuba mata ido, wanda kusan biyu ne a cikinsu ta girma. Uku sa'anta ne duka maza, sai mata biyu da suka girme ta da namiji ɗaya wanda shine babba cikin jikokin Hajiya. Abdulgaffar yana can cikin gida. Kare musu kallo ta yi duka. Ya naga kuna kallo na, ko za ku sha ne? Yan warinta da ƙannanta duka suka amsa da dariya ta kece da shi na mugunta. Abu mai sauƙi, kowa ya ja layi, zan ba ku ai. Zainab sai zulumi take cikin zuciyarta, kada mami ta ja wani tashin hankalin. Ai kuwa suka ja layi duka, ta shiga auna zoben tana ba su a kwaf. Suna sha cikin jin daɗi, yau ba a musu mugunta ba, sai ƙyalƙyala dariya take yi. Hajiya ko abin ya mata daɗi, 'yan jikokinta sun haɗa kansu nan suka shiga ɗakin baccinta tare da Muhammad da ya ce mata yana son magana da ita. To masu sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A cikin labarin da aka kawo jiya bai gama yin editing ba, a shi ya yanke, ban lura ba, ni kuma ina zuwa na ɗaura. Don haka yau insha Allah za a fara daga inda aka tsaya jiya, sannan a shiga na yau. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ku danna mana liking, ku mana sharing a group ɗinku. Na gode, ni ce taku Umma Arfat.